alhamdulillah mun gode Allah duba da yace dai gashi yau na ƙara dawo da mu gaske. To kuma kin ce mun zaki mun wata magana amma sai dai ban san ko wata magana ba ce. Gaskiya ina so magana kuma na san za ka ji daɗin magana. Dan Allah. Kana ji? Ina ji. Baba na ne ita ce Ta san gani. Ba dai laifi ne ba. ba ne irin dai wai yana so ya zo ya ganka ne amin in ka zo ya kira shi da ganka ya tsaye da Amma kina ganin haka ba mutum matsala? haka? Eh. Ba ka da matsala. Allah? Allah ba ba. Mutumi na? To shikenan. To shikenan. Kai mutumin nan. Allah mutumin. Wallahi. Fayet. Wayo. Ka shige daga ciki. To ni yanzu ya san nuna farin ciki na. Bari ka gani. Kai mutumin. Bari ka gani. Kai dai kawai ka bari ka gani. Na so na ganka an gora ne. Allah mutumin. I love you baby forever. Muna da zafiwa ne nisa. Damu da sanyi kamar randa. Muna da haske kamar da wata. Kwasi fi da shirin dan gata. Ga salo ga wanka ga taku. Arewa ko ina an san mu. Kudu da yamma ana jin mu. Everybody arewa. Arewa. Everybody arewa. Arewa. All my people arewa. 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 Ni dai na san na sheke aure na san na sheke aure na, ni dai na